sannu sarauniyar 'yan mata na yi miki jinjinar ban girma soyayya cikin buri ta sani yabo ga mai alfarma zuciya ce sakonta na zo isarwa na buɗo shafukan so ba na so a yi rufewa dan nima so da kauna darajar su na zo dagawa nima dai na rubuta yau na zo zan biyawa ni na san gimbiya ita ce tafi kyan tsarin yabawa komai Allah ya hukunta samsam ba mai musawa yan matan Kaduna Abuja Kano duka kin wucewa mai tamkar kina je nema amma na rasawa kamar diyar masarauta na buga tamburan waka ta yau zangai da auta da mata tauraro ake cewa mai haskake zamani ke kuma zaraga haske ga kyau ga kwarjini kyan asalin kine ya saka kika samu farin jini kin fi gaban misalai ke ɗaya ce ta daban cikin 'yan mata tsaron kin fito a samaniya za a ga walwali ka hasken ido sai makin sanyo tozali mai tafiya a sanni cikin nutsuwa ga hankali yau sanadin ganin ki ya sani na gane duniya makaranta mai nazari fagen kyawu mata duka kin wuce ga haƙuri da tausayi lallai kin cika 'ya mace kun iya tsara zance alhamdulillah zana ce ga ilimin sanin girman manya hada kankanan 'yan mata jirgin so da kauna ya lula kuma har da ni in na rufe idanuna ke ɗaya nake gani burina zuciyar ki ta san da ni in kika ba ni tutar soyayya a cikin maza na rata